Shin kun san me ya haɗa Umar M. Sharif da Bashir Mai Shadda? To ku tsaya ku ji farkon wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Bashir Mai Shadda da Umar M. Sharif aminan juna ne ƙud da ƙud. Duk inda za su ka gansu tare suke. Amma kwana biyu an ga sun rabu. Sannan kuma an ga Umar M. Sharif an daina ganin sa a cikin fim ɗin Sarauta. A wani faifan bidiyo da Hadiza Gabon ta wallafa a tasharta ta YouTube ta Hadiza Gabon, ta tambaye Bashir Mai Shadda cewa menene ya faru tsakaninsu da Umar M. Sharif da kuma ba haka suke ba. Yadda ya kau da baki yake cewa ai babu wani abu da yake tsakaninsu, sannan kuma shi Umar M. Sharif yana Kaduna, shi kuma Bashir Mai Shadda yana Kano, shi yasa alaƙar tasu ta ja baya. Sannan kuma mutane da suke tambayar cewa me yasa aka daina ganin Umar M. Sharif a cikin fim ɗin Sarauta, sai ka da baki yake cewa abin da yasa aka daina ganin Umar M. Sharif a cikin fim ɗin Sarauta haka ƙa'idar aiki take, daga wannan sai wannan, daga baya kuma za a gan shi a cikin wani sabon episode na daban. Shi daman harkar fim haka ta gata. Amma mutane su daina cece-kuce a cewa wani abu ko rigima ta haɗa su, zan kurege ne. Tsakaninsu da Umar M. Sharif har yanzu akwai mutunci da kuma aminantaka.